da kuma wasu daga cikin ɗalibai na ina muku barka da zuwa wannan taro na mai albarka. A gaskiya na yi farin cikin haɗuwa da ku gaba ɗaya a wannan guri. Sakamakon baya na dinga bi makarantun islamiyoyi na matan aure ina ba ku fatawa akan ku zaɓi gwamnatin APC. To wannan ba abun kunya bane tunda ta ba mu kunya na dawo in warware fatawan da na ba ku. Yayan uwa ku gane cewa wayannan mutane sun zalunce mu sun azabtar da mu da nau'i na azaba. Saboda haka muna ba ku fatawan cewa ƙara zaben gwamnatin APC a jihar Kaduna haramun ne. Bai halasta ba saboda Allah madaukakin sarki ya ce wala turqu bi aydikum ila tahaluka kada ku sanya hannayenku cikin halaka. Duk mutumin da ka san idan ka zabe shi zai azabtar da kai in ka zabe shi haramun ne. Duk wanda ka san ka zabe shi zai cutar da kai in ka zabe shi haramun ne. Wannan gwamnati azzaliman Allah ya bamu labari irin ta cikin Qur'ani. Allah madaukakin sarki yace innal muluka idza dakhalu qaryatan absaduha. Lalle azzaliman masu mulki da suka shiga alƙarya lalata ta suke yi. Wajalu aizati ahliha azilla sai su mai da madaukakan cikin da kaskantattu wa kazalika yaf'aluna. Allah ya ce haka suke aikata wa'annan azzaliman masu mulki. Mun gani a jihar Kaduna an mai da madaukaka kaskantattu an zalunci mutane bayan Allah ba su cin abinci su koshi an azabtar da nau'i na azaba. Saboda haka muna kira a gare ku ya ku yan uwa mata ku yi amfani da wannan dama ku yi amfani da katukan zaben ku gurin karye wa'annan bakakken azzalumai gurin karye wa'annan azzalumai idan sun ba ku kuɗi ku karɓa ku ci a cikin ku idan kun je zaɓe ku zaɓi wanda kuke so duk wanda ya muku daɗin baki ya ba ku kuɗi ku karɓa ranar zaɓe ku zaɓi wanda kuke so. Wannan shine magana mai gaskiya ko kuma ba in ce ku zaɓi kuke so ba ku zaɓi gwamnatin PDP Allahumma alayka bi APC Allahumma alayka bi APC Allahumma alayka bi APC Allahumma farriq jama'ahum Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahumma alayka bi APC Allahumma farriq jama'ahum Allahumma innahum yakiduna kaida Allahumma radd kaidahum alayhim Allahumma innahum yakiduna kaida Allahumma radd kaidahum alayhim Assalamu alaikum warahmatullahi